يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم. Muna masu godiya wa Allah madaukaki sarki mai kowa mai komai da ya kaddari rayuwar mu a wannan rana ta 18 ga watan Ramadan. Hijiran fiyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina tana 1446 wanda ya daidai da 18 ga watan uku 2025 miladiya a cikin wannan masallaci na Masjidu Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu wanda aka fi sani da masallacin santa a Kolere a cikin garin Mobi a cikin jihar Adamawa don ci gaba da darasi kamar yadda aka saba na kokarin fassara littafin Allah madaukakin sarki da bayanai akan abin da ya shafi shari'a musulunci wa abin da ya shafi iyaye mata. Fatan mu Allah madaukakin sarki ya dace da harsunan mu wajen furta daidai da kuma aikata daidai. Allah madaukakin sarki ka karɓa mana wannan aiki a matsayin ibada ka sanya mana a mizanin kyawawan ayyuka. Allah madaukakin sarki ka ba mu dama aikata kyawawan ayyuka don neman yardar Allah. Allah ka nisanta mu daga aikata miyagun laifuka don guje ma azaba da wanda ka tanadar ma masu saba ba. Allah ka datar da mu akan abin da yake daidai. Yadda a jiya muka yi bayani akan abin da ya shafi wasu ayoyi da suke magana akan abin da ya shafi wato karashin bayani akan idda, inda Allah madaukaki sarki ta bayani cewa wala junaha alaikum fima arrabtum bihi min khitbati nisa'i aw aknantum fi anfusikum har zuwa karshe na ababen da ayoyin suka yi magana akai na abin da ya shafi abubuwan da ake so mai idda ta kiyaye da kuma shi wanda yana neman ta abubuwan da ake so ya kiyaye, wanda ba zai fito ya nuna kai tsaye yana son ta ba sai dai ya yi a fakaice ba wai kai tsaye ba. To insha Allah yau za mu tashi bayani ayoyi ne na nisa'i farkon suran ayoyin da za su yi bayani abin da ya shafi wa hikmatu fil islam, wato a inda da tafiya zai aure su wa hikmatuhu fil islam da kuma hikimarsa a cikin addinin musulunci tun daga aya ta farko har zuwa aya ta biyu. Allah ya ce ya ayyuhan nas a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim ya ayyuhan nas اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Allah madaukakin sarki ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Ya ku mutane ku ji tsoron ubangijin ku alladhi khalaqakum min nafsin wahida, wanda ya halice ku daga rai guda. Wa khalaqa minha zawjaha, ya halitta masa wato matarsa. Wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, ya watsa daga ciki wato maza da kuma mata. Rijalan kathiran, maza da yawa, wa nisaa da kuma mata. Allah ya ce wa taqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham, ku ji tsoron Allah alladhi tasaaluna bihi, wanda kuke roƙo da shi, wal arham da zumunta, wato wanda kuke
a neman wani abu da shi wanda za ka ce saboda kaza ta zumunta kada ka mun kaza shine taqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama inna allaha kana alaykum raqiba lalle Allah madaukakin sarki ya kasance mai kiyayewa ne a tattare da abin da bayi suka aikata. To wannan aya Allah ya ce ya ayyuhan nas ya ku mutane. Wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce duk Qur'ani in kin ji an ce ya ayyuhan nas ana nufin sura ce ta Makka saboda ana yi ne da kowa da kowa da wanda yake musulmi da wanda ma ba musulmi ba. Amma suka ce in kin ji an ce ya ayyuhal ladina amanu ana yi ne da wanda suka yi imani, kuma sura ce madaniya, sura ce da ta sauka a Madina. Amma wasu daga cikin malamai suka ce wannan magana baya da wani inganci, kawai abinda aka fi kulawa da shi shine ya ayyuhan nasu ana yi da kowa da kowa. Ya ayyuhal ladina amanu kuma ana yi ne da abin da ya shafi wanda suke da imani, wanda suke musulmi. To Allah ana ya ce ya ayyuhan nas ya ku mutane. Mutane kamar da muka sani wato wata ɗabi'a ce a wani halitta ne da Allah maɗaukakin sarki ya halitta da ake ce musu ɗan adam. Su ne aka haɗa suka ba da mutane, wato saboda su wasu halittu ne da Allah maɗaukakin sarki ya halitta a bayan ƙasa kuma ya musu kima ya musu daraja. Su ake ce musu al'insan, ɗan adam. Kuma suka ce an kira ɗan adam ne saboda yawan mantuwansa. Ɗan adam yanzu za a masa mutuwa yana yin kwana ɗaya biyu sati ɗaya sati biyu shi ke ya manta, ba wai ya manta in totality ba, amma zai iya ya manta ya yi wasu abubuwa daga baya kuma sai ya sake tuna. Amma inda ɗan adam baya manta mutuwa baya mantuwa, to ɗan adam abinci ma ba zai iya ci. Dai zamto kullum kana cikin jimani na rashin uba ko rashin uwa ko rashin 'ya'ya ko rashin miji ko rashin wani masoyi da kake so a bayan ƙasa da Allah ya karɓi rayuwarsa. To amma sai Allah ya sa ma ɗan adam mantuwa. Ɗan adam na da manta abu. Duk da Allah maɗaukakin sarki a Ƙur'ani ya gaya mana ɗabi'u daban-daban, wanda ɗabi'u ne na ɗan adam. Wa kana al-insanu aksara shay'in jadala. Ɗan adam na da yawan musu. Innahu kana zaluman jahula. Ɗan adam ya kasance mai zalunci ko mai jahilci. Wa kana al-insanu qatura. A wani waje ya ce ɗan adam ya kasance hulika halu'a, an halice shi ga kwaɗayi ga kuma ruwa. Idan masau sharru jazu'a, idan wani sharri ya same shi ci gaba da yaɗa ma mutane. Idan wani damuwa ya same ta kowa sai ya sani, da ƙawayenta da wanda ba ƙawayenta ba da makwabta duk sai ta gaya musu. Amma kuma idan masau alkhairu manu'a, idan wani alheri ta samu ba wanda zai sani. Mijinta ma da suke zaune gida ɗaya ɗaki ɗaya ba zai taɓa sani ba. Duk da wani duwayonki shi miji na da wayon da idan ya ɗan ga wasu alamun canji a wajenki kawai ko yanayin fara'anki zai zo ya lallaɓe ki ɗan kwabban da suke hannunki ya karɓa ya sa a junansa. Wani ma da kuɗinki ne je miki kishiya saboda tsaban wayo da Allah ya masa dai ta karɓa a wajenki yana tarawa yana biyan buƙatar sa. Duk da ba an ce wai don kina da shi kada ki bashi bane, saboda dama zama ne dai da ana zaune ne don kowa ya cuɗi kowa. Baka da soson da naka goge bayan ka har ƙasa sai an riƙe ma soson ana goga ma ta baya. Ke ma baki da soson da zaki goge bayan ki har ƙasa, shi sai an riƙe miki soson kina goge baya. To kun ga ya zamto an cakuɗi juna, an taimaki juna. To dan adam duka na da waɗannan ɗabi'u da Allah maɗaukakin sarki ya ambata mana a cikin Qur'ani. Sai Allah ce illal musallin, sai dai masu sallah. Alladhina hum ala salatihim da'imun, wanda suke dimantar sallah. To sai Allah ya ce ya ayyuhan nasu ya ku mutane, ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Ku ji tsoron ubangijinku wanda ya halicce ku daga rai guda ɗaya. Sai malamai suka ce an ce attaqawa shine imtisalul awamiri wa jitinabin nawahi. Misaltuwa da abinda Allah ke so da nisanta abinda Allah baya so shine taqwa. Duk abinda kika san Allah yana son abin ya yarda da shi ki aikata. Duk abinda Allah madaukakin sarki baya so bai kuma yarda da aikin ba kada ki aikata. Shine taqwa. Saboda shi taqwa yana daga cikin falalansa, duk abinda kika yi in dai babu tsoron Allah a ciki, Allah ma ba zai karbi aikin ba. Ai ga ƴaƴan annabi Adamu alaihi salatu wassalam da Allah madaukakin sarki
ya sa su biyu, ɗaya ya yi sadaka aka karɓa ɗaya kuma yi sadaka ba a karɓa ba, sai ce inna ma ya taqabbalu Allahu minal muttaqin. Sai ɗayan ya ce zan kashe ka, ya ce ai Allah na karɓan aiki ne a wajen masu tsoron Allah. To kun ga wannan na nuna mana cewa in dai mutum na da tsoron Allah to komai nasa na kasancewa cikin salama. Shi yasa a Qur'ani Allah ke gaya mana idan kina tsoron in kin bar duniya za ki bar ƙananun 'ya'ya, ba ki tsammanin kishiyanki za ta riƙe miki su, kina tsammanin mijinki baya da ƙarfin da in ya auro wata za ta kula miki da waɗannan 'ya'yan, kina tsammanin 'ya'yan da su iya shiga cikin wani yanayi. Sai yake cewa kina tsammanin 'ya'yanki da su iya shiga cikin wani yanayi, sai ya ce falyattaqullaha wa yaqulu qawlan sadida. Ki ji tsoron Allah, ki faɗi zance mai kyau. In mutum ya zamto akwai tsoron Allah a tattare da shi, Allah na yi ma bawa komai in kin ne kasance mai tsoron Allah to komai za ki same shi. Miji ne na musguna miki, ki bi Allah, ki bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, insha Allah da ki samu sa'ida daga cikin duk abin da za ki aikata. Ki tuna Allah, ki kuma ji cewa Allah yana ganin ki na duk abin da za ki aikata. Shi yasa ake son mata ya zanto suna da amanan kuma shine ya zanto mijinki baya zama a gida, baya zama a gari, ya tafi ya barki, to ki zanto mai tsoron Allah da ba za ki zanto mai yawace kina bin maza ba saboda neman abin duniya. Kin ga kamar yadda yanzu gashi muna azumi, Allah ya ce ya wajabta azumi ne a kanmu da wanda suka gabace mu ko da mu zamto masu takawa. Tsoron Allah ne zai hana ki ci abinci. Yanzu muna zaune a nan, za ki iya tashi a cikin jakanki akwai abinci, ki tashi ki hau sama nan ajujuwan ki zauna ki ci abin da kike so, ba wanda ya ganki, ba wanda ya san kin ci, amma Allah ya sani. ‘Ya'yanki ba su ganki ba, mai gidan bai ganki ba, ba wanda ya ganki, ƙawayenki ba su ganki ba, ki sauko kuma ki zauna ki kuma ce mana azumi yana bugu, yau akwai zafin rana, amma Allah ya san kin ci ba ki azumi. Amma me ya hana kike haka? Tsoron Allah. Me ya hana kiki je wani waje ki keɓe ki yi sabon Allah saboda kina tunanin duk inda kika je kika yi ba daidai ba, Allah yana ganin abin da ke aikata. Kamar da Luqman al-Hakim ke gaya matsansa, ya ce ya kai ɗan ɗani, idan da ka tsaga sama ka shiga, ko ka tsaga ƙasa ka shiga, ko ka samu wani dutse ka buɗe dutsen ka shiga ka rufe kanka kai wani sabon Allah, Allah ne zo da abin da ka yi. Za ka tunda mun san da haka sai mu bi Allah shi ɗaya, mu kyautata tsakaninmu da Allah, kuma kullum mu dinga nuna ma 'ya'yanmu tsoron Allah. 'Ya'yanki maza ki dinga inda su fita, to ni ba inda guzurin da zan gaya muku sai dai ku ji tsoron Allah. Duk abin da kuka aikata na sabon Allah, in ni ban gan ku ba, Allah da ke sama yana ganin ku kuma zai sakanta muku na daga abin da kuka aikata. Kuma ni ba ni za ku ji tsoro ba, Allah da ke sama za ku ji tsoronsa. Ni in kun ji tsoro na ba zan amfanar da ku komai ba, amma idan kuka ji tsoron Allah da ku samu lada kuma da ku kasance masu mutunci a cikin jama'a. Ki dinga nusar da 'ya'yanki maza wannan, ki sa musu tsoron Allah a zukatansu, ba wai ki sa musu tsoron bulala ba. Duk da yana daga cikin tarbiyya aka ce ana son uba ya sayi bulala ya rataya a gidansa saboda 'ya'yan su dinga gani, saboda wani bulalan ba ma sallan 'ya'yan za a zane ba, har da uwan 'ya'yan. Don haka ka nemi bulala kala biyu, akwai zabgegen katon bulala, wannan shi a uwar ɗaki da ka aje ka kafa kusa ka sa, in ta ce wane ya na ga bulala, ce a bulala ne na ladabtar da ke in kin yi ba daidai ba. Ko da bai taɓa dukar ta ba, to ni din jaka ne ka ɗauko daga gidanmu, ai an ce mu ajiye bulala ne saboda wannan. Kuma wanda yake balo su bulalan sun san na bulalan 'ya'ya ne. Kun ga kada ya zanto muna nuna ma 'ya'yanmu tsoron bulala ko tsoron mu, in kika yi kaza sai na miki duka, in kai kaza sai na daka. A ki nuna musu cewa in kai ba daidai ba, in na gani an ce ma ba daidai ba ne, kuma ba daidai din ba ne. Duk abin da za ka yi ka tuna cewa Allah yana ganin ka ko ina ka shiga ka aika. Yarki mace ce za ta fita, to na ga alamun kina son ki dinga bin wasu a matsayin ƙawaye, wance da wance,
ko ni ban yarda da ɗabi'unsu ba. Sai ta ce wallahi su wance ba mutanen banza ba ne. To in ma mutanen banza ne, in ma na kirki ne dai Allah ya sani, in ma wani abu kuke zuwa kuke yi a ɓoye kuka ɓoye mu ni ban sani ba, Allah maɗaukakin sarki ya sani, kuma za ku ga sakamakon me kuka aikata. Tun a duniya za ku ga munin abin da kuka aikata. Don haka ki aikata mai kyawu don ki ga mai kyawu, in ki aikata mai muni lallai abin da kika aikata mai muni shi za ki gani a fahimci toki. Ni da iya sakon da zan iya gaya miki kenan shi ke. To in watan tana da tunani lokacin da ta zo da ta yi sakon Allah, wa'innan maganganu za su dinga maimaituwa a zuciyarta suna tasiri a jikinta sai ta ki aikata. Haka wani ɗan. To kin ga kina sa ƴaƴanki akan kenan nuna musu wato attaqwa, tsoron Allah, ba tsoron kanku ba. Saboda wani uban ƴaƴansa suna bala'in tsoronsa, amma idan da na su fita wajen gida na su ta abin da su gada, a baba baya nan ai mu yi abin da muka so, mama ba ta nan mu yi abin da muka gada. To amma in kika sa musu tsoron Allah cewa duk inda suka je Allah na ne, Allah na tare da su da iliminsa a ko'ina, don haka duk abin da suka aikata Allah dai zo da abin da suka aikata. Shine ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum, ya ku mutane ku ji tsoron Allah alladhi khalaqakum wanda ya halicce ku min nafsi wahida daga rai guda ne. Suka ce nafsun wahida anan suka ce wato shine annabi Adamu alaihi salatu wassalam da matarsa Hawwa. Kamar yadda suka ce Allah madaukakin sarki mai girma da buwaya ya bude wannan sura ta suratul nisa'i da magana akan mutane gaba daya da kuma kiransu zuwa ga bautan Allah maɗaukakin sarki shi kai. Kamar yadda malamai suka ce yana daga cikin kima da daraja da Allah maɗaukakin sarki ya ba da mata, sai Allah ya yi sura su kutum da guda suratun nisa'i, amma duk Qur'ani babu suratun rijali, babu suran maza, sai suran mata. Wannan ana ce masa suratun nisa'il kubra, ana ce masa suratun, akwai kuma wanda ake cewa suratun nisa'is sugra, shine suratun talaq wanda yake ta can ƙasa. Wannan kuma ana ce masa suratun nisa babba. Me yasa? Saboda ya kunshi bayani akan abin da ya shafi mata. Ko malamai suka ce duk wani ɗan adam da kika ganshi a bayan ƙasa, tun daga annabawa da manzanni, duk wanda kika ga ya ci nasara a rayuwarsa to gudumawan ya mace, kowaye shi. Duk wani wanda ke ga ya ci nasara a duniya ya zamto wani, ko ana ce masa malam, ko ana ce masa shehi, ko ana ce masa profesa, ko ana ce masa kaza, da ki samu wato abin da ya shafi gudumawa ne ta aya mace a tattare da shi. Uwa ita ta ba da gudumawa akan zaman sa haka. Kun ga wannan na nuna mana cewa dole ne sai mun zamto iyaye na gari. Akwai wannan suka ce yana daga cikin nuna kima da daraja da Allah ya bada mata. Sabani yadda na ku ji wasu kungiyoyi na kafirai suna cewa a ki zo ki sa hijabi ko ki zauna a gida, kawai shi ya fita ya aje ki a gida ba ki zuwa ko ina. Ai wannan bai yi ba, kada ki yadda. Ke ma ya kamata ki dinga fita kasuwa ana gwamutsi da ki je nan a yi aiki da ke ma ki fito ki takarar siyasa ana gwamutsawa da ki. Duka waɗannan abubuwan da su dinga faɗa ai an tauye muku haƙƙi. Ina ai addinin musulunci ba addinin da ya ba da mata haƙƙi kama addinin musulunci. Ya ce ki zauna a gida, ke ‘yar gata ce, a kawo miki omo, a kawo miki sabulu, a nemo miki ruwan da za ki yi wanka, a nema miki abin da za ki dafa ruwa mai dumi ki yi wanka saboda lafiyar jikinki. In ba ki da lafiya a kai ki asibiti, a ɗinka miki kaya kisa, a ɗauko abinci a baki. Wani ma saboda tsaban soyayya duk abin da ake so a yi wa mace an mata, idan ta zo da ta ci abincin ma mijin ne dai ɗauki abincin ya bata a baki saboda soyayya. Annabi ya ce abincin da ka ba da matanka ma kaɗai sadaka ne, kada ka ɗauka cewa to duk na ɗauki abinci na bata shi ma kansa sadaka. To kun ga wannan na nuna kima da daraja da mata. Hadisai daban-daban da Allah maɗaukakin sarki yake cewa wance ‘yar aljanna ne, wance ‘yar aljanna ne. Kaga wannan na nuna kima da daraja shi ma na abin da ya shafi mata. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su waye ta karfafa masa da awansa? Mace ce Khadija bintu Khuwaylid radiyallahu anha, ita ta taimake shi wajen da'awansa.
duk wasu annabawa da manzanni da kuka gani mata sun ba da gudumawa sosai wajen wato abin da ya shafi da'awansu. Wasu kuma mata sun ba da gudumawa wajen na ƙasa da'awarsu, kamar annabi Lot alaihi salatu wassalam, matarsa matsiyaciya ce, an yi baki sai ta haɗa wuta, hayaƙin ya tashi sama, to ɗan garin sun gane cewa an yi baki maza sai zo su nemi da su yi luwaɗi da su. To kun ga duka wannan na gwada mana cewa Allah maɗaukaki sarki ya ba da himma na musamman akan mata. Shi yasa Allah a can suran da ya ce ga Allah ne mulkin sammai da ƙasa yake, Allah na halitta abin da ya ga dama, ya ce yana bayarwa ga 'ya'ya ma wanda ya so 'ya'ya mata ko kuma ya ba su 'ya'ya maza. Ya habu liman yasha'u inathan wa ya habu liman yasha'u يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير. Allah ya ce in ya ga dama ya bada waɗannan 'ya'ya mata zalla, wasu kuma ya ba su 'ya'ya maza. To sai malaman tafsiri suka ce wannan nuna falala ne da daraja na mata, sai da Allah ya ce ya habu liman yasha'u inathan. Allah in ya ga dama yakan bada mutum 'ya'ya mata, sai aka fara ambaton mata kafin maza. Ba wai na nuna cewa matan sun fi falala akan maza bane, a'a, amma anan ana nuna maka cewa mata ma fa suna da kima, suna da daraja a cikin addinin musulunci, kuma halitta ne masu rauni da Allah ya halicce su a haka. Kuma Allah maɗaukakin sarki yana son waɗannan halitta na mata a ɗauke su, a kula da su, a kula da sha'aninsu. Kuma kamar yadda a nan na nuna mana cewa su mace tun daga aihuwanta ake kula da ita har mutuwar. Ita mace duk yadda take jin ta kai tana da dukiya a ƙasan wani za ta zauna, ko yaya take ruwa, ko da ko ta zanto gwamna zai zanto a ƙasar wani take, tana da miji. In ta gama, in ta fita ofis za ta ce a yi kaza, a yi kaza, a rusa kaza a jiha kaza, a yi kaza, a yi kaza, a yi waye. Amma idan ta dawo tana sa kafanta a gidanta, ta dawo ƙarƙashin ikon wane? Mijinta. In ya ga dama tana shigowa ya tura ko ba sai ce ki tsallan kwado daga nan zuwa ɗaki, ko da ita ce gwamnan garin kuwa, sai ta ce a yau kuma soyayyar ta tsallan kwado ne, haka ko za ta yi saboda ta burge shi, saboda tana karkashin ikonsa, ko da kuwa ita ce gwamna a garin. Shi yasa idan ku ga ko da mace gwamna ne, ai ba da yiwu odilanta ta dinga binta haɗaki, tana shigowa cikin gidan da ta tsaya a falo ne, saboda in an shiga uwar ɗaki kuma privacy ne tsakanin ita gwamna mata da kuma mijinta da ba gwamna. Don haka kun ga wannan na nuna mana cewa Allah maɗaukakin sarki ya yi ma mata kima da daraja. A wajaje daban-daban a cikin Qur'ani Allah maɗaukakin sarki ya ambaci sunan mata. Allah ya ambaci Maryam a cikin Qur'ani. Kun ga wannan na nuna kima ne da daraja na mata. A hadisai daban-daban Allah maɗaukakin sarki ya ambaci, a Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci sunaye na mata, kuma ya nuna kima da daraja na mata. Shi yasa Allah ya ce alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Allah shi ya halicce ku wato min nafsin wahida da rai guda daya, shine annabi Adamu da matarsa Hawwa. Yace Allah madaukakin sarki ya buɗe wannan sura ne da magana mutane gaba daya, da kuma kiran su zuwa ga bautan Allah shi kadai, da kuma nusar da mutane, munabbihan lahum ala qudratihi, da kuma faɗakar da mutane akan ikon Allah, allati khalaqahum biha, wanda da wannan iko na Allah, Allah madaukakin sarki ya halicci mutane min nafsin wahida daga rai guda ɗaya, wa hiya Adamu, shine annabi Adamu alaihi salatu wassalam, wa khuliqa minha zawja wa hiya Hawwa. Allah kuma ya halitta ma wannan miji matarsa ita ce Hawwa. Kamar yadda muka faɗa cewa ayoyi daban-daban Allah madaukakin sarki na nuna mana cewa namiji ba zai taba zama ba babu mata ya samu nutsuwa. Haka mace duk yadda take da arziki ba za ta zauna ita kadai ba babu namiji ta ce tana cikin nutsuwa. Allah ya ce wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. Yace wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. Kun ga an halicci jinsin namiji da jinsin mace. Kamar yadda a dabbobi tinkiya ba za ta zama ita ɗaya har ta samu ta haihu ba sai da a ragon dabba namiji kenan.
haka ita ma akuya ba za ta rayu ita ɗaya ba sai da abin da ya shafi bunsuru. Haka kowane dabba da jinsinsa, kuma da waɗannan jinsi biyun ne Allah maɗaukakin sarki sa za a yi rayuwa a ji daɗin rayuwa. Ita mace za ta zauna da namiji ta ji daɗin zamantakewarta da shi, saboda haka Allah ya hukunta. Haka shi ma namiji zai zauna da mace ya ji daɗin zama da ita, saboda haka Allah ya hukunta. Ita macen ba za ta ce ni na fi ƙarfin mai aure, ba dan zauna da wani namiji, ba dan zauna a gidanmu. To ba mamaki wani shedanin aljani ne ya aure ta ya zabto mijinta. Haka shi ma namiji ba zai ce a ni yanzu ba zan yi wani aure, ba zan zauna ni ɗaya, ba na buƙatar mace balle ta fitile ni, ko ba buƙatar ƴaƴa balle su dame ni da ba ni dadi ba ni kaza babu. To shi ma na ki samu wani wata shedaniyar aljana ne ta aure shi. Amma jibilli a halittar ɗan adam an halitta ma namiji cewa zai zauna da mata, ita ma mace an halitta mata cewa ba za ta zauna ita ɗaya ba sai da namiji. Kuma ita mace aka ce dukkan ɗawainiyanta yana ƙarƙashin iko ne da kulawar namiji. Ko da tana da kuɗi ko min kuɗinta akwai abin da tana da buƙata wanda ba za ta iya wani abin ba sai namiji ne zai mata. Namijin nan kuwa ko ta nemi na hanyar halal shine mijinta, ko ta nemi ta hanyar banza shine mijin da bai dace ta yi mu'amala da shi ba. Kun ga duka wannan dole sai ya auku. Shine cewa khalaqa minha zawjaha wa hiya Hawwa wa nashara min tilka an-nafs wa zawjiha al-makhluqa minha khalaiqun kathirin. Yace sai Allah ya watsa a bayan ƙasa rayuka masu yawa daga cikin ɗan adamtaka da nasaba. Sai Allah ya halicci halittu masu yawa sanadiyan annabi Adamu alaihi salatu wassalam da kuma matarsa Hawwa. Su ne silam, su ne asalin jigon tsatsam. Kowa daga Adamu yake, haka mace kowa daga Hawwa take. Daga Adamu da Hawwa dukanmu muke gaba ɗaya. kamar yadda a wani waje Allah ce inna matala Isa inda Allah inna matala Isa inda Allah kamathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Allah madaukaki sarki ce inna matala Isa inda Allah kamathali Adam, lalle misalin Isa a wajen Allah kama annabi Adamu ne alaihi salatu wassalam. Annabi Isa misalinsa kamar annabi Adam ne shi ma. Misalin shi ne annabi Adamu alaihi salatu wassalam an halice shi ba uwa ba uba. Haka shi ma annabi Isa alaihi salatu wassalam Allah maɗaukaki sarki ya halice shi ba tare da abin da ya shafi wato uba ba. Uwa ita kadai, shi yasa mahaifiyarsa da ta ɗauke shi ta je wajen jama'ansa ta ce suka ce mata ya ke ƴar uwar Haruna, mahaifinki ba mutumin banza bane, mamanki ko ba karuwa bace ba, ya aka kika samu ɗa? Sai ta ce ai wannan bawa ne daga Allah. Sai ta nuna musu annabi Isa, sai suka ce ya za a yi mu yi magana da ɗan da ke cikin zanin goyo. Sai suka kawo suka ce akwai 'ya'yan da suka yi magana suna zanin goyo, akwai annabi Isa alaihi salatu wassalam, akwai ashabul ukhdud wanda yana goye a bayan mahaifiyarsa, an tona rami ana jefa wanda suka yi imani, ta zo da ta fada sai ta tsaya tana tsoron wutar, sai dan da ke bayan ta ce ina mama fada kawai akan gaskiya muke. Sai kuma wanda ya zamto shi ma yayi magana a zanin goyo shine mutanen Banu Isra'ila, wata uwa tana tsaye a bakin hanya, sai wani aka zo da shi ana ta dukansa ana jan jikinsa a ƙasa. Shine sai take cewa Allah sa ɗana kada ya zamo kamar wannan, sai ɗan ya ce Allah sa in zamo kamar wannan mama. Saboda an zalunci wannan ne, aka ci masa hakki, aka zalunce shi, ake masa wannan, shi yasa ya ce Allah ya sa ya zamo kamar sa saboda zaluntarsa. Sai ga wani sarki ya zo na tafiya yana banƙaye yana kamar ba zai taka ƙasa akan doki da kayan ado, sai uwan ta ce Allah sa ɗana ya zamo kamar wannan, sai ɗan ya ce Allah sa ka da zamo kamar wannan. To suna kawa imra'atul azizi, wannan mata na sarkin Misra da ta so ta yi lalata da annabi Yusuf alaihi salatu wasalam, suka ce ai akwai ɗan da ya zo ya ba da shaida akan abin da ya faru. To wannan sun ce baya da inganci, duk da akwai wani malami da ya rubuta littafi ya ce na ba'ul ladina takallamu fil ma'an, wato labarin wanda suka yi maganganu suna zanin goyo, kuma ya kawo dalilai akan abin da ya shafi. To kun ga Allah maɗaukakin sarki ya halicci annabi Isa alaihi salatu wassalam ba tare da uba ba. Haka aka halicci annabi Adamu ba tare da uwa ba, ba tare da uba ba.
yace khalaqahu min turab, Allah ya halicci Adamu daga turbaya. Shi yasa saboda halittar Adamu zaka ga a cikin ƴaƴan Adamu Allah ya sa mu daban-daban, shine waqtilafu alsinatikum wa alwanikum, da sabanin harsunanku da launukanku. Wani bafulatani ne, wani kanuri ne, wani fali ko ake cewa, wani kaza, wani bajari, wani kaza, wani basayi, wani igbo, wani yoruba, wani kaza, kowa da yaransa, ko ba aiki ba. Haka Allah ya so ya halicci mutane gaba. shine inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila litta'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Allah ce ya halice ku min dhakarin wa unsa, ga maza ga mata, ga jinsin namiji ga jinsin mace. Inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban, Allah ya sanya ku yankuna daban-daban, wa'annan suna nan yanki, wa'annan suna nan yanki. Wasu da ka yi ta tafiya za ka ɗauka cewa ma ba jama'a a wani wajen, kamar yadda da damu zo nan muka yi tafiya, muka tun daga yola ana tafiya ni sai na ɗauka kamar ma fa halama kawai an mana karya ne, babu wani gari ne mu, ba ma wasu jama'a a wajen, saboda mun yi tafiya har sai da muka yi tsammanin ko ma za mu bar ƙasar ne gaba, sai muka ga ashe ba akwai mutane a wajen. To haka Allah ya ga dama dai sa waɗannan mutanen a wannan ne, to haka kuma Allah ya ga dama dai sa wasu mutane a kan tsibiri, da ki ga babban teku ruwa ne gaba ɗaya ko ta ina, za ki ga wani ciyawa a tsakiya, sai kuma ki samu akwai wasu mutane ɗan adam ne a wajen suke rayuwa gaba ɗaya. Haka Allah ya ga dama ya sa su a wajen, da kuma irin abincin da suke ci, haka Allah ya ga dama ya sa su a wajen. Wasu kuma dai sa su a bayan ƙasa ne a ƙasar Najeriya, amma a wani waje mai nisa, ya ma fi nan nisa. Haka kuma Allah ya ga dama ya sa su kuma suna jin daɗin zama a waje. Kamar yadda da ki ga kowace ƙabila da irin abincin da suke so, kuma suke yadda da shi kuma ya fi musu daɗi. In ba fulatani ne ya fi son nono, ya sha nono, ya nemi fura ko ya nemi yamri ya sa ya sha, iya abincin kenan, ko ya nemi man shanu ya ci abinci da shi, ko kuma ya soya duk abin da yake so ya soya da shi a matsayinsa na bafulatani, wannan abin yake so. Haka ba haushe da a ce shi ya fi son tuwo da miyan kuka ko wani abu makamancin ba. Haka za a ce mai a kanuri ya fi son biski, wannan ma ya fi son kaza, wannan ya fi son kowa da irin kalan abincin da shi ne best food a wajensa. Haka Allah ya halitta. Wani kuma in ya ci abincin da wani yake ci ba zai ma iya ci, saboda in ka kalli abincin wasu ƙabilan za ka ga wannan kai a wajen ka ƙazanta ne, su kuma a wajen su best food kenan. Kamar yadda kai ma idan wani ya gana ka zai ce a ba zai ci kaza ba saboda ƙazanta ne. To haka Allah ya halitta kuma ya hukunta kowa a haka da zai. Haka wani zai yi yaren fulatanci, wani zai yi kanuri, wani zai yi kaza, kowa da abin da yake. Kuma in wani na yi ma wanda yake yi masa yana ji, kai da baka ji kuma ɗin kake baka jin ne ake ba. Haka Allah kuma ya hukunta. To kun ga Allah ya sanya mana yanki, ya samu yanki, ya samu ƙabilu daban-daban. Kamar yadda kowace ƙabila akwai abincinta, akwai abin shan da ta fi so, akwai kuma kalan kayan da ta fi sawa, kalan kayan da take sawa, da irin kalan gaisuwansu. Gaisuwa na daga abin da ya shafi yare. In misali bahaushe ne dai ce ina kwana, an tashi lafiya kaza. In ba fulatani ne dai ce usa shi ma ya gaisuwansa. In ba sayi ne zai ce kambudiya, shi ma zai yi nasa gaisuwa. Haka in bayarbe ne zai ce zai yi shi ma gaisuwansa. Haka in kanuri ne dai ce kilawa su da ya gaisuwansa. To kowa da irin yanayin yarensa, kuma haka Allah ya buɗe. Amma fa duka wannan kusa ne, bai da wani amfanin komai. Allah ce ina akramakum indallahi atqakum. Mai tsoron Allah a wajen ku shine mai mafi tsoron, mafi kima da daraja a cikin ku shine mai tsoron Allah. Annabi ya ce la fadla li arabiyyin ala ajamiyyin, babu falala akan balarabe da bakin fata, ko bakin fata akan balarabe sai da takawa. Wannan shi balarabe ne, to baya da wani falala akan bakin fata. Bakin fata baya da wani falala a kansa. Kawai mai falala shine ya zamto abinda Allah ke so ka aikata, abinda Allah baya so ka nisanta. Don haka wajibi ne musamman Allah ya halice mu sai ya yi mu daban-daban, nau'uka daban-daban. Wani yankin za ki ga jama'an yankin ɗan guntaye ne, haka Allah ya halice su.
wasu za ki gansu kaman wada 'yan mitsi-mitsin mutane, haka Allah ya halice su. Wani yanki kuma za ki ga mazan guntaye, matan kuma ki gansu dogaye, wanda irin matan da in namijin ya mata ma za ta kama shi ta ɗaure shi da igiya a cikin gado, saboda Allah ya yanka ta da gwaɗi, doguwa ce ƙatuwa. Kamar da akwai wani shekara mun je barikin soja na Kano, akwai wata ƙanwar mahaifina tana wajen da mijinta, shi ma wani mahaifinmu ne. mun je akwai wata ƙarna Adamawa ne, sunanta ma Fatima, soja ce, doguwa ce, ta kai tsayin ƙofar, doguwa ce, ga tsayi ga faɗi, dukan maza take yadda ya kamata, balle dama ta yi training na soja. To kaga irin wannan aka sami mijinta dan kuma ba yana mata laifi sai ka fita da gudu kawai, saboda ka san idan ka shiga hannunta to sai makwabta sun kawo ma ɗauki. don haka in ka mata ba daidai ba tana can kana nan, don Allah ki taimake ni, wallahi na san in na shigo hannunki ba zan ga da ke ba, don Allah ki taimake ni ki hakuri, saboda ya san in dai ya shiga hannu to za ta daka shi, saboda Allah ya yi ta ga tsayi ga girma. To haka Allah yake halittar bayi. Za ki ga wasu yankunan mutanensu da tsayi da kuma gwaɓin jiki, wasu kuma za ki ga wani yanki ɗan mitsi-mitsin mutane, haka Allah ya halicce su da mazan da mata. To ko ina in kika duba, hatta a ƙasar nan ma haka halittar duniyan yake ma gaba ɗaya. Kowane yanki za ki ga da yanayin halittar mutane yanki, amma kuma duka 'ya'yan Adamu ne da kuma 'ya'yan Hawwa. Wasu za ki ga suna da haske, wasu kuma Allah ya yi su a yankinsu ne amma baƙaƙe ne, haka Allah ya halicci wannan yanki, kuma duk a ƙasashen baƙaƙe ne. Amma za ki ga wasu a yankinsu suna da haske sosai, wasu kuma za ki ga matan suna da haske, mazan baƙaƙe, wasu kuma ki ga matan ne baƙaƙe, mazan kuma suna da haske. Duka Allah yana yin wannan abun yadda ya so. Kuma nan sai aka canza shi ma halin mutane, sai ya zanto a wani yanki, ba ma a wani yankin ba, shi a ko'ina ne. A ɗan adam da ki samu wani na da zuciya, a cikin mata na ki samu wata baki isa ki nuna mata yatsa ba, wallahi ba ki isa ba. Ga ta ƴar kuma ma ce, amma in kin nuna mata yatsa za ta cire ɗan kwalinta ta ɗaure a kunkuminta, a ci gaba da buguwa da ita. Za a yi faɗa na awa ɗaya da wani abu bata ji ta gaji ba, saboda tsaban Allah yi ta fitinanniya ce. Haka in matanka ne su biyu ko su uku ko su huɗu, wata Allah yi ta ita a fitine take, kuma ita ce ƴan kuma ma a cikinsu. Ita ce da ba ta da tsayi, kuma ita ta fi kowa fitina. Kamar yadda ai kun ga ƙananun barkono, ɗan mitsi-mitsi na ai sun fi yaji, da ga ƙaton barkono amma ƙaton banza ne, baya da yaji, sai an tara da yawa yake zafi. Amma ɗan mitsi-mitsin nan da ki ga guda biyu kika sa a miya sai ki kasa ci, to sai ki ga wata ƴar kuma ma amma sai fitina. In ana faɗa tsakanin kishiyoyi, ita har tsalle take, tana tuma tana tsalle, ga ta guntuwa sai fitina sai tsalle wajen faɗa. Haka Allah ya yi ta. Wata kuma za ki ga ta doguwa ce, katuwa, ga girman jiki, ga komai, amma ina za ki nuna mata yatsa ma ba za ta ce komai ba. Haka Allah ya yi ta. Ko ba wai ba ta da faɗa ba ne, a ɗabi'a ne da Allah ya halicce ta da shi. Kamar yadda za ku ga yanayin ƙasa, in masu tonon ƙasa sun zo, masu tonon rami za su ce ma nan yana da tauri sosai, wannan akwai duwatsu a jiki. To haka wani halinsa akwai duwatsu, akwai kaushi, baya jure a wulakanci. Wata kuma an halice ta ne kamar da yashi, ita komai nata da sauki. Wata ma kamar da kasan filasta aka halice ta, komai nata kawai salama ne, ba daga hankali. Mijin zai musguna mata, ya cutar da ita, ya mata wulakancin yau daban na gobe daban, amma ba za ta taba iya zuwa gidansu ta ce wane ya cutar da ni ba, sai dai ta danne a zuciyarta. Wata kuma ko ta danne a zuciyarta ba zai sa mata cutar komai ba, saboda dama Allah ya yi ta gaskiya, tana da tsananin haƙuri. Irin wa'innan matan ne idan Allah ya karɓi rayuwarsu sai ku ga mijin ya dawo wani kuncaccen mahaukaci. Idan dai fita sallah asuba ya fita ba hula, ya fita riga daban, wando daban, takalmi kafa daban-daban. In an gan shi wane ya ce ani ban ma san na fito haka ba, saboda kawai yana jimamin rasuwar matarsa, saboda tsaban haƙuri da take ji. Wani zai ce na cutar da ita, na mata kaza. Bayan ga ta tana kwance ta mutu, sai ce wance ki yafe, wallahi na san na cutar da ki, ban kyauta miki, na miki kaza, amma kika haƙura, baki taba nuna mun cewa abin da na miki nan baki so, kuma alhali ni na san kuntatawa ne. To kin ga an miki shaida, sai ki ga mijin ko bayan baki nan
ke ne baki sani ba, amma yan uwanki za su ga bayan baki nan sai ya ɗauki tsawon shekaru kafin ya aure, saboda yana tunanin kawai ya da ai ya samu mai irin ɗabi'unki. Amma in ya zamto ɗabi'unki mai kaushin hali ne, ga fitina ga faɗa, ke a makwabta ma in kika ji a makwabta kawai wata in ta miki ashar ta makwabta za ki fita ki shiga gidanta ku bugu ko na mijinki baya. Ai ni ba in ɗaukar raini, ba wanda ta isa ta nuna mun yatsa ba ta kai ba wallahi. Sai dai ya dawo ko a ce masa ai matanka ta shiga gidan wance ta goggoge bakinta ta ji mata ciwo ta zubar mata da jini, yanzu ga matanka a police station. Ya ce to ya na iya gani nan zuwa ya zo ya beli, ki je ki ci adashen wata baki biya adashen ba, ke kin ci adashe ba ki saku ba ki sakawa kuma kin ci dashi, a miki maganar ki sa adashe ki faɗa ƙarshe shi ne zo ya biya. Kin ga duka wannan ɗabi'u ne munana da kike da shi, wanda in Allah ya sa kika mutu kika bar duniya sai ce alhamdulillah na samu nutsuwa, yanzu kan zan yi ƙiba ni ma in shiga cikin mutane a gane ni ma mutum. To kun ga kowa daga cikin mutane akwai irin ɗabi'an da Allah madaukakin sarki ya masa, amma mu sani cewa ana canja ɗabi'a. Wani zaki samu, wata zaki samu tana da fushi, da tana gidansu tana da fushi, amma da ta aure sai ta danna zuciyarta, ta zamto baiwan Allah, ta zamto duk abin da mijinta yake so shi take. Wata kuma zaki ga ita Allah ya bata haƙuri, amma kuma kishi ne take da shi mai mungun muni. Kamar da annabi sallallahu alaihi wasallama mata Abu Talha al-Ansari da ya bar duniya, annabi ya zo mata ta'aziyya, tana ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa qulni khairan minha. Tana ta cewa kash ai na yi rashin miji, shin ni kan ma dan iya samu kamar miji na kuwa. Sai ga annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya aiko yana neman aurenta. To kun ga ta samu wanda ya fi mijinta so miliyan. To sai ta ce amma fa ita tana da matsala guda biyu, gaskiya ita tana da kishi, tana da tsananin kishi. Annabi ya ce zan miki addu'a, kuma tana da 'ya'ya, ya ce zan rike 'ya'yanki kuma zan miki addu'a Allah ya rage miki kishin da ke. Don haka kamar da ka sani ai an ce kishi kumallon mata, kowa da yadda Allah ya yi ta. Wata duk yadda za a yi bai dame ta ba, wata ko a gaban ta mijinta zai ɗauki waya ya yi ta waya da wata, duk abin da zai faɗa ba za ta ce masa komai ba, ba za ta tanka masa ba, ko ba za ta taɓa jin wani, da ta dai ji kuncin abin a ranta, amma ba za ta taɓa nuna ba can masa. Wata kuma bai ma isa ba, shi ma ya san ba zai yi ba. To kowa da ɗabi'ansa. Don haka kai a matsayinka na namiji ka tsaya a lokacin da Allah ya baka mata tun tana gidansu, ka yi study ɗin karakter halinta, saboda ka san da za ka zauna da ita. Wata tun tana gidansu, daga yanayin taɗin da ta kake yi da ita za ka gane tana da kishi, ba ta son kaza ba ta son kaza ba ta son kaza. Don an zo an zauna sai ka kiyaye wannan abu saboda zama yi da ke ma tun kafin Allah ya haɗa ki da shi ya zanto kin je gidansa, tun kuna tare a waje kin san abubuwan da baya so, wani ma zai dinga gaya miki, wani kuma daga yanayinsa za ki karanta baya son kaza, to in kin je gidan sai ki kiyaye waɗannan saboda zaman ya yi. Amma in kowa ya ce zai hau dokin zuciya, to sai ya zanto zaman ba zai yi daɗi ba. To Allah maɗaukakin sarki ya halicci ɗan adam ta halayya daban-daban da yanayi daban-daban, sai yake cewa fannasu jami'an min abin wahidi, mutane gaba daya suna daga uba guda ɗaya ne, shine annabi Adamu alaihi salatu wassalam. Wa hum ikhwatun fil insaniyati wan nasab, dukkan mu ɗan uwa ne wajen ɗan adamtaka da kuma nasaba. Dukkan mu ɗan uwa ne wajen ɗan uwantaka da nasaba, amma kuma da ki samu misali wannan ya fito to da annabi Adamu ne to dan kakawa ne, wannan ma to dan kakansa ne, wannan ma to dan kakanta uwa ne. To haka muke, amma duka asalin jigon bishiyar daga annabi Adamu ne alaihi salatu wassalam da matarsa Hawwa, amma kuma mun wawwatsa bayan ƙasa, kowa daga ta zuri'an da ya fito. Sai yake cewa lallai fa'alal qawi ay ya'tifa ala dha'if, lallai yana akan mai karfi ya jingina ko kuma ya zanto yayi adafi ya taimaka ma wanda yake da rauni. Wa alal ghani ay sa'id al faqir, wato wanda baya da karfi kai mai karfi ka taimake shi. Kamar yadda ka zo za ka tsallaka hanya sai ka gama kawo, ka rike sandansa ka tsallaka da shi, ko ka ga yaro zai tsallaka ka rike hannunsa ka tsallaka da shi, saboda baya da karfi yana da rauni a jikinsa, ko tsoho ko tsohuwa.
yace wa alal gani ayu sa'idal faqir, haka nan mai wadata ya taimaki matalauci. Kina da dama, kina da wadata, ba na mijinki ba, saboda kada ki ɗauki kayan mijinki ki yi kyauta da shi. A ba a kyauta da kayan miji, saboda ba naki bane ba, da ki yi kyauta ne da abin da naki ne. Wato kina da business ɗinki, kira kasuwanci, to babu laifi ki ɗauki na daga abin da kike juyawa na kasuwa ki yi kyauta da shi yadda kika gada. Ba wanda ya sai ce miki kin yi ba daidai ba, saboda dukiyarki. To kin ga wanda yake da shi ya taimaka ma wanda bayi da shi, masu shi su taimaka ma wanda ba su da shi, hatta ya timma bunyanal mujtama al insani, har sai an cika wato society. In dai a society dai zamto mai shi na taimaka ma wanda bayi da shi, mai karfi na taimaka ma wanda yake da rauni a jikinsa, to da a samu society, da a samu mujtama al insaniya, da a samu wato society, anguwa ko jama'a ta al'umman da zai zamto ana taimakon juna. Amma lokacin da mai wadata ya zamto baya taimaka ma kowa, daga shi sai matansa sai yan uwan matansa, ba ruwansa da yan uwansa ba, daga shi sai ƴaƴansa sai matansa sai yan uwan matansa, to kun ga ai abu bai daɗi ba, saboda bai kula ma da yan uwansa ba, balle iyayensa. Duk da wasu iyayen gaskiya su suke ba da matsala, kamar yadda ake kawo tarihin wata uwa wanda uwan bata kyauta ba. Ɗanta da ya samu dama ya gina gida, matansa ɗaya, bayan ya gina gida duk abin da ya yi ɗaki, ya yi ɗakuna biyu, sashi biyu ka yi, apartment guda biyu, nan duk abin da yake a nan akwai a nan, ko ba wai zai yi wata kishiya ba ne, duk abin da ya sa na ƙyale-ƙyalen duniya a nan, su kafet, su waye, duk abin ƙyale-ƙyale da ya sa a nan ya sa a nan. Ya ɗauko uwansa ya sa a ɗaya gefe, duk abin da zai so daga waje leda biyu yake sowa, ɗaya na uwansa ɗaya na matansa. Kuma ya ce ma matansa duk lokacin da uwata ta nemi abu, ko me abun a gidan nan in ta nema ki bata, ko ba da komin girman abin a bata, ko yaya ne in ta nema a bata. Amma duk wannan kulawa da yake da uwansa, aka ce wani lokaci uwan kawai ta ɗan fita ko sai ta haɗu da wasu ƙawayenta, sai ta ce ƙawayen suka ce mata wance kina nan, wallahi ina nan, ai ina mata a ai mu kan ma gashi yanzu wallahi muna zuwa bara ne ko muna samun kuɗi, yanzu ga wance ma ce kaza, a to wallahi ni ma danki. Kun ga duk kulawan da ake mata, dan ma bai sani ba, ko su kawaye suka kwashe ta kawai sai Legas gindin gada. Ya zo ya yi ta neman uwan, hankalinsa ya tashi kamar zai mutu, hankalinsa ya tashi ya damu, ya nema a police station, aka je asibiti, aka je mutuwari, duk ba a ganta. Har ya dawo ya sadu da ya sallama, ya miƙa wuya, kawai yana jiran wani labari zai ji. Sai aka ba shi bayani cewa ai an gama, ai kaman fa an ji cewa sun tafi ne da su wance sun je Legas bara. Ya dinki gari tun daga Kano ya tafi har Legas. Ya je Legas din ne don ya nemo mahaifiyarsa. Da ya je ya ganta a ƙasan gada, yana ganinta, kafin ya ƙaraso wajenta kawai ta ce ɓarawo zai yi kidnapping ɗinta. Su kuma tun da a can dama ana sa taya a ƙona mai sata, haka aka sa masa taya, aka sa fetur, aka cinna masa wuta. Sai da wuta ya fara ci, wuta ya yi nisa, sai ta dawo tana a taimake ta a kashe ɗanta ne. To kunga shi wannan baya da wani ƙarshe ita ne ma ɗawainiyan hakkinsa yake kan, saboda sai dai ta koma ta zauna ta ci gaba da jimami, kuma ta ci gaba da masa addu'a, saboda ba irin ɗawainiyan da bai mata. To wasu iyayen duk kulawa da ɗawainiya 'ya'yan suna musu, amma kuma iyayen ba sa kyauta. Za ku ga wata uwan ko uba kulawa, amma kuma za su dinga fita suna roƙon mutane cewa ba ni kaza, wanda kuma dan kome zai iya yi don iyayen su samu sakira. Ko irin matan da za ku ga suna yawan cin bashi, su ci bashin kamfani, akwai wasu abu a wajen mu ana ce musu wai ududu. Irin mata masu yawo cikin gida, ku ga su irin matan kiristocin da su zo, akwai bashi da za mu ba ku, akwai interest a ciki, amma ka danne kaza su loda miki bashi, sai sun loda miki bashi ki kasa zaman gida. Ko kuma matanmu na Hausawa da suke bada bashi, wannan kina yin karago ko kina yin man gyada, ta zo ta baki gyada,
sai ta baki mudu 10 in kin ki bata kuɗin, ta ƙara miki bashi yayi yawa ki rasa yadda zaki ki ko ki ci bashi, ko mace ta je ta ci bashin zannuwa a kasuwa ta zo ta karyar da kuɗin su, ta ci bashin zani 10,000 sai ta zo ta sai da shi 5,000 ta yi buƙatar ta da shi. Kun ga wancan da ta ci bashin sa ba ta biya ba, gashi kuma ta rage kuɗin. Ina ma da ta ci bashin ta sai da zanin misali 11,000 ne, kun ga ta ci riban 1,000 sai ta kai masa 10,000 to amma bata ma sai da shi ta ci riba ba, ta rage kuɗin ta yi damuwanta, ta haɗa bashi. Wannan ko da ki samu ƴaƴanta ba abin da ba su, ƴaƴan sun hana ta fita taƙi, sun ɗauki ɗawainiyar ta taƙi, ƴaƴan su ce mata duk abin da kike so a duniya in dai ƴaƴa suna nema ma iyaye ki gaya mana duk yanda za mu yi damu san yanda za mu yi mu nema don mu biya miki bukata ki samu nutsuwa. Amma wata uwan sai dai sai ka ga ana binta da polisawa za a kama ta, ƴaƴan ba za su ji daɗi ba, ƴaƴan ki za su ji kunci bayan kuma suna kulawa da ki. Don haka don girman Allah iyaye mu kula, wala wannan abubuwan yana yawan faruwa, ko ka ga mace ta shiga irin wannan yanayin ka ga ɗakinta ko kafin babu, ina ma maganar kafin, ɗakinta taburma ne kawai ba ma inda za a fara. Akwai matan da na sani a can wajenmu irin wannan haɗa kashe, mijinta ma ya cire kayansa ya sa a bokiti da a wanke, ta ɗauka da bokitin da kayansa za ta je ta sayar. Ya haɗu da ita hanya ce ko ma ki je ki ajiye mu kaya, ko ma ki ajiye mu kaya ne. Kun ga duka wannan abubuwa ne wanda baya misaltuwa. Kuma yawanci irin wa'annan matan wallahi da ka san shedanu suna shiga zukatan mazan Allah, da ku ga mace ga haɗa kashi bila wallahi wasu har prison sun ji, ga haɗa kashi kala amma kuma mijin in an ce masa ka sake ta kamar ɗauki wuka ne an soka masa, yana mungo son. Wani kuma inda Allah zai taimake shi ya sake ta sai ya samu nutsuwa, amma ba zai taba iya sake ta ba. Katifa babu a ɗaki. Akwai matan da tana kwance akan katifan ne aka zo mata gudu na asuba, ta ci bashi saboda takan gudu da asuba, aka zo mata da asusubahi wance ta tashi to mun zo, aka daga ta aka ɗauki katifa, aka daga ta, mai gidan ma aka kwankwasa kofar ya bude, kun ga shi ma yana kan katifan ne na kwance, ya tashi ita ma ta tashi aka fita da katifa saboda ta haɗa kashi na bashi. Da yawan mata ana ɗaukar ɗawainiyar ku, ana muku abubuwa, amma kuma wata sai ta je ta ci bashi. In kasuwanci kike ba laifi ki kasuwanci, ya halatta, kina matsayin matan aure ki kasuwanci, da ki je kasuwa ne ki so ki zo gida ki kasa ki sayar alhamdulillah, amma ki takaita iya jarin ki. Shi kuma miji ina da dama ya karfafe ki, saboda in kina jarin kina kasuwanci shi ma dai zamto dai amfana, da ki sayi omo, da ki sayi dan kunne, da ki sayi dan kwali, da ki waye, da ki dan kananun abubuwa minorities ma ƴaƴanki, shi ma kin taimake shi. Amma kada ki je ki ci bashin abin da ba za ki iya biya. To wasu ta nan ne suke haɗa kashi sai ta kasa zaman gida, mijin bai sake ta ba amma mijin ta ma bai san inda take ba. In iyayenta suka zo wani ina wance, wallahi ban san inda take, kwananta kaza kenan ba ta gida. Akwai wanda na sani an zo kama ta an shigo ta kofa, wallahi katanga ta hau ta sauka, ko mace ne wallahi. Don haka an zo kama su sai dai wannan na nan bakin kofa, sai a sa wata polis ko wata mata ta shiga ciki, wata kuma ta zaga ta baya ta inda za ta iya hawa katanga ta gudu. To ina daɗin wannan? Kina mace da Allah ya miki kima da daraja, kina da masu kula da ki, wata tana da 'ya'ya masu kulawa da ita. Wani mijin duk yanda zai yana kulawa da matarsa, ya rufa mata asiri, an zauna lafiya a mutunce. Wata kuma damuwarta ta haɗa kashi ne, ta ga ƙawayenta suna sa irin kaya kaza, ita ma sai ta sa. To aikin manta ya tsinki na hannunki ma ba ɗaya suke, wani ya fi wani. Kada ki taɓa damuwa idan wata ta sa zani kaza mai tsada, Allah ne ya ba ta dama ta sa. Ke ma Allah zai kawo daman da 'ya'yanki za su saya miki zanin da kika ga. In zani mai hai tsada ne a duniya, in Allah ya kai ki matakin 'ya'yanki za su ce mama gaya mana wani zani ne fi tsada a duniya in saya miki. Ko da ko kin tsufa, sai dai a ganki tsohuwa ce kin zo wajen tafsiri, amma da zanin da kina dosuwa sai a ce kai kalla wannan tsohuwan da wannan zanin, kamar mu danne ta mu kunce zanin jikinta saboda tsaban tsadarsa. Sai a ce ai 'ya'yanta ne wallahi masu mata komai, a ga takalminta da kayanta kawai kamar a ɗauke ta a sace ta saboda tsarin kulawa da ake mata. 'Ya'ya ke sun zamto sanyin ido, to amma su iyayen 'ya'yan sanyin ido ne, amma 'ya'yan su suke ɗiban ƙasa suke watsa ma 'ya'yan a idanunsu.
don haka wajibi ne mu kula a matsayinmu na iyaye. Don haka mai wadata ya taimaka ma wanda baya da shi, wanda kuma Allah maɗaukakin sarki ya sa baya da shi shi ma ya ciyar iya damansa. shi ne Allah maɗaukakin sarki ke cewa wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, muka watsa a cikin ku maza da kuma mata, akwai jinsin namiji akwai jinsin mace. Allah ce wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ku ji tsoron Allah wanda kuke nema a wajen ɗan uwanku, wato ku ji tsoron Allah maɗaukakin sarki alladhi tasaaluna bihi, wanda kuke roƙo da shi wal arham da kuma abin da ya shafi zumunta. Allah ce inna Allah kana alaikum raqiba, lalle Allah madaukakin sarki ya kasance a tare da ku mai kiyayewa ne. Wato kuna nema a wajen ɗan uwanku saboda dangantaka da ke tsakani cewa abun kaza abun kaza, kuma wannan na biyo bayan cewa akwai haƙƙi na dangantaka, akwai haƙƙin ka na ƴan uwantaka. Kina da kuɗi, ƴan uwanki suna da haƙƙi akan dukiyanki, kuma in kin basu ba za ki ce wallahi ƴan uwanan nan sun fiye fitina, wannan ya zo in bashi, wannan ai da kika ba su ma kika ce gashi ko ba su gode miki wasu laifi. Duk da annabi ya ce idan aka maka kyauta ka gode, in baka da abin da zaka saka da shi kai ta addu'a ma mutum, kuma al jazaa'ul ihsani illa al ihsan, amma hakkin su kika ba su. Wa atidal qurba haqqahu, kuma da mabuta hakki haƙoƙin su. Don haka ƴan uwanki suna da hakki a dukiyan da kike juyawa. Sun miki waya wance ba inda kuɗi, to dauki kawo turo ofe ɗinka ki tura masa. Wacce ba ta kira ki wallahi kwana biyu kaza kaza muna cikin wani yanayi ni da mai gidana, kawo account number ki tura mata wannan, ko ki aiko a dauka miki buhun shinkafa a store dina, ba fa store din mijinki ba, store dinki, saboda mace ba za ta yi kyauta da kayan mijinta ba sai da izinin sa. To kun ga wannan haƙƙi ne da ake nema na dangantaka na ɗan uwantaka da jini. To ko ɗan uwanka ne wanda ba musulmi ba ana son ka kyautata masa, saboda kyautata masa ne dai sa ya shiga addinin ka kyautata masa, matukar kyautata bai saba ma addinin ka. To shine Allah ce wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba, lalle Allah madaukakin sarki mai kiyo ne a tare da. To wannan shine in mun zo a gobe Allah ya ba mu dama sai mu tashi wa atul yatama amwalahum, kuma da masu wato marayu dukiyoyin su, duk da mun yi bayani akan abin da ya shafi marayu a baya da kuma abin da ya shafi hakkin su, amma za mu sake maimaitawa saboda ƙara bayani a kayi, kuma da yadda dama akwai kwamiti na musamman na abin da ya shafi marayu da ake so a ci gaba da taimakawa don a ga cewa an yi taro na musamman a raba kaya don a tallafa musu wanda Allah maɗaukakin sarki ya karɓi rayuwar iyayensu. Kun san cewa ba mace ko tana da miji in dai ba ta da uba marainiya, amma namiji yana zamtowa baligi ya ji ta alayin marayu, amma mace in dai ko ta ƴaƴanta nawa ne in dai babu uwa ba uba to ita marainiya ce, ana lissafa ta a layin marayu. Amma ba ina ce miki wai da aka miki ke ma gudumawa bane saboda ke ma baki da ba, ana dai gaya miki cewa ke ma abin a tausaya miki. Shi yasa idan mijin ke miki ba daidai ba sai ki ce masa abakai, ni fa marainiyan Allah ce, babu uwa babu uba, abun ka tausaya ku, saboda dai wani sanadiyar haka halale dan je dan tausaya. Duk da wani duyi magiyanki shi Allah ya yi shi namiji ne mai bakin hali, saboda mu maza akwai masu bakin hali sosai, wanda dai miki kisan gwani ne, kamar yadda muka yi bayani a baya, zai kashe ki ne intanali ta ciki da ta waje, ya je kuma nemo wata ya ci gaba da horewarsa, ke aje ki a can wani gida, sai ka ji ana cewa wani na da Abuja na da Lagos. Kun gane Abuja da Lagos? Ba ku gane Abuja da Lagos ba? Lagos ba ita ce da Federal Capital Territory of Nigeria ba, ba ita ce da jihar da inda kamar Abuja yake ba, da a yi Lagos ne ko? Sai kuma aka dawo Abuja, to sai ka ji ana ce ma maza, ni kan kana Lagos ne ko kana Abuja? To kada ki ɗauka cewa wai dai yi tafiya ne, gidanki ne Lagos, saboda kina da lodin ƴaƴa, kina da fitina ga ki ƴaƴa 10, in ya zo gidan bacci ma ba ya samu ne, yana cikin bacci wannan ɗan da ya ƙwanƙwasa windo gon sai mijin ya tashi. Don haka inda ya yi bacci sai dai a masallacin kasuwa ko a masallacin anguwarsu tsakanin azahar da la'asar, ya cire hulansa ya je ta gaban liman ya kunna fanka ya kwanta, saboda ya san a gidansa ne ba zai iya bacci ba, saboda Lagos akwai zugan jama'a a gidan. Amma in ka ji namiji na cewa ina Abuja, yau ina Abuja, to yana gidan ɗaya matan
ba ta da 'ya'ya, ita ɗaya ne, daga ita sai ɗanta ɗaya, zai ci farfesun kifi, zai ci farfesun kaji, zai mata waya abin da yake so a dafa masa, zai je ya huta a can ya yi baccinsa yadda yake so, zai ce ai ina Abuja ne, to na can gidan ne. Bayan kuma shi ya kisa ma Legas, shi ya kashe Legas ɗin, ya lalata Legas ɗin gaba ɗaya, ya zanto Legas ɗin babu masaka tsinke, babu wajen nutsuwa a Legas ɗin. To sai ya tattara ya koma Abuja, ke barki a Legas ku yi ta cin it don die, cikar ku mutu, kawo muku tuwo kawai da miyan kuka babban bishiya ba yadda take koman jaban, in ma kun ci oho, in ma ba ku ci ba oho, don haka dole ku ci saboda kada ku mutu. Shi kuma zai je can ya miƙe kafa ya ci farfesu sai ya ci abin da yake so. Kuma wani ba saboda rashin adalci in ya tashi tafiya gidan wancan din sai ya nemi wasu abubuwa na kayan jin daɗi, ya sayi milik, ya sayi maltinansa, ya sayi koyi, ya sayi kayan abin holewansa a can, sai ya tafi da shi, sai ya je can ya ci, ko ya je ya sayi indomi ɗinsa da nama, a masa indomi da zallan nama a ciki, ya miƙe kafa su ci shi da ita. Amma ya bar can da lodi, inda ya je can kuma ina can gidan ne zai tafi hannunsa ba komai. Wane ya baban wane ba mu ganka da ayyau din ne ba yanda take, amma fa jiyan ya kai can, ya je sun ci, amma nan ba zai je ya kai a ci ba, saboda wallahi bakin hali irin na maza. Don haka Allah ne ya shirye mu. Sai wannan a da ƙarshe tambaya ne a take yi cewa ina da tambaya, a wata jinin al'ada yana zuwa mini kwana 9, amma wataran yau ya yi gobe babu, yana yi min wasa, shin menene hukunci da zan yi? To wannan misali dama yana mata kwana 9 take, ko ma gobe ko ma kwana nawa ne, sai kuma misali yau ya zo ya ɗauke, gobe ya sake dawowa ya ɗauke. Wannan sau da yawa yana faruwa da mata, amma hakan yana biyo baya abubuwan da mata a yau ake yi na abin da ya shafi abin da ya shafi planning. Wata ta je ta yi alluran wata 2, wata ta yi na wata 3 duk da ba a cika yin sa ba, amma wata ta sa implant, to dai ne canja mata abin da ya shafi al'adar. To abin da za ki dinga duba kawai a matsayin al'adar ki shine asalin kalansa, asalin normal kalansa ya yi, asalin normal kalansa yadda yake, haka za ki yi amfani da shi. Lokacin da ya canja kuma kika ga ya canja kalan da ba asalin kalan jinin da yake zuwa ba, to ki san ba wancan jini na al'ada bane, ya dawo jini na cuta. Kuma in yana miki irin wannan canji daban ya zo ya ɗauke, ya yi kwana 1 ya sake dawowa, ya dawo ya sake kwana 1, to a wannan lokaci sai ki je asibiti don ki musu bayani. Duba a matakin lafiya kuma za a ɗauki mataki. Bayan nan kuma a mataki na shari'a, a wannan lokacin in ya zo yana miki wannan wasan, to in ya zo ya ɗauke kika yi wanka ya biya sake dawowa, to lokacin da ya ɗauke kika yi wanka ba za ki ci gaba da ibada. In ya sake dawowa kuma sai ki yanki. To amma wasu suka ce in dai haka ne, to zai zamto sai kin jira iya adadin kwanakin yayi, tunda yawanci kwanakin ba ya canja. Wata yadda yake zuwa mata a kwanaki 9 na haka sai ta yi su duka. To inda ya iya wannan kwanaki ne kika ga ya yanke, to sai ki dan jinkirta yin wanka, sai ki ga in ya sake dawowa kin ga shikenan, na nuna miki cewa dama tsarkin bai yiwu ba, bai yanke ba. Kuma yana da kyau ki je wajen masu jinya a ƙara duba, saboda a kula da abin da ya shafi wannan, saboda kada ya cutar da ke a gangan jiki. Sai aka ce mace ce take fama da kwalsa, sannan kuma tana da cikin wata 2. Idan ta yi azumin tana shan wahala sosai, za ta iya ajiye azumin ta ciyar ne, ko dai dole sai ta biya azumin bayan sallah? Kun ga wannan shine a kes ɗin mata da ake yawan fama da shi. Mace cikin ta wata 2 aka ci, wata 2 na fakin ga a lokacin, duk da Allah maɗaukakin sarki ya sa akwai lokutan da ake an halicci ɗaɗin, an hura masa ne, an yi kaza, amma akwai lokacin da in kina da cikin da kin san lokacin babu ma asalin gudan ɗan a cikin ki, don haka bayi da wani buƙatar abin da zai ci, sai dai kawai ki ce saboda kina da laulayi na ciki yasa azumin yana damun ki. Wannan mu bashi, gobe za mu yi bayani a takaice akan hukuncin macen da take azumi, take da ciki, shin ya za ta yi da azumi? Za ta sha ruwan azumin ne, kuma in ta sha za ta biya ne, ko ya za ta yi? Kamar yadda a farko
darasin mu na farko a nan mun yi bayani akan wannan, amma za mu sake maimaita shi a gobe saboda da yawa daga cikin mata sun fada cikin wannan matsalar, wasu kuma suna kin yin azumi ma saboda wata tana da ɗan goyon ta ne ɗan ƙanƙani sai ta ce wallahi in dai azumi zai sha wahala, wannan ɗanan zai sha wahala kaza sai ta ƙin azumi. To kun ga duka wannan matsaloli ne na mata, tun da tambaya na biyu ma akan shayarwa ne na mai azumi, kun ga duka sai mu haɗa mu yi bayani a kansa gaba ɗaya. Abinda muka faɗa da daidai Allah ka ba mu ladarsa, abinda muka faɗa da kuskure Allah maɗaukakin sarki ka gafarta mana. Allahumma fa'ala bima 'allamtana 'allimna ilma yanfa'una wa zidna ilma yanfa'una. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa 'amalan mutaqabbalan. Allah ka tabbatar da alheri a rayuwar mu gaba ɗaya. Allah ka ba mu damar sauke nauyi da ka ɗaura mana na ibada. Allah maɗaukakin sarki ka sa aljanna ta zarto makomar mu. Allah ka nisanta mu daga wuta da azabar wuta. Ya Allah maɗaukakin sarki muna nema a wajen ka tabbatar da mu akan kyawawan ayyuka har mutuwa. Allah ka nisanta mu daga aikata miyagun laifuka don guje ma azaba da ka tanadar wa masu saba maka. Allah ka ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa. Allah ka ba mu zaman lafiya a wannan jiha ta Adamawa da sauran jihohin musulmi. Allah ka ba mu zaman lafiya a wannan gari na Mubi da sauran inda musulmi suke zaune. Allah ka tabbatar da alheri a rayuwar mu gaba ɗaya. Allah ka daidaita tsakanin mazaje da matattakinsu. In mazan ne masu matsala Allah ka sa su gyara. Ya Allah ka daidaita tsakanin matattaki da mazajensu. In mace ne mai matsala Allah ka ba ta ikon gyara don a ji daɗin zama gaba ɗaya. Allah ka tabbatar da alheri a rayuwar mu. Allah ka sanya albarka a kan ƴaƴayenmu da mu kanmu da zuri'ar mu gaba ɗaya. Kamar yadda mai takardar jiya ta ba da bayani na aika request, don haka an ce mun za a duba, don haka idan ta yi approving za ki ji, amma dai na aika takardar kuma na tura mata ta ce ita ma sai ta duba ta gani. In zuwa wani shekara ta duba ta gani to ko zuwa gobe duk dai in ta duba ta ga cewa takardar da na je neman izini na cewa wata tana so na aika takardar neman izini ma ita hajiya, tunda ni dama na gaya muku ni mijin hajiya ne, ba inda ta cewa sai abin da ta ce. In ta yarda shi kenan, ko mata yarda ba shi kenan, ba wani canji. In kuma ta ce a'a na yi ba haka ba, to ba zan koma bauchi ba, dai ku bani gida a nan da ɗaki in ci gaba da zama. Duran da muka daidaita sai in koma. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum. Ku zauna, ku tashi, ku zauna.